Assalamu alaikum ‘yan uwa, sunana Nura M Inuwa. Mun kawo muku sabon challenge mun saka wanda akalla mutum 25 za su iya amfanuwa da shi. Kamar yadda ku sani, mun sakar muku sabuwar waƙar mai girma membobi, shugaban kwamitin kasafi da tsare-tsare Honorable Abba Kabir Bichi. Abinda za ku yi shine ku shiga YouTube ɗina Nura M Inuwa Official, za ku samu waƙar, sa'annan za mu saka muku sound ɗinta a kan TikTok. Ku saurari waƙar domin tana da salo daban-daban, za kuma ka iya zaɓar duk wurin da ya maka ka ɗauka. Za ka yi shooting bidiyo na minti 1 ɓangaren maza kenan, wanda a ciki kyan bidiyonka da kuma concept ɗinka zai baka nasara insha Allah. Kuma za ka nemi aiki na mai girma membobi Abba Kabir Bichi ka sa a ciki. Na ɗaya yana da babur mai caji, na biyu shi ma yana da babur mai caji, na uku yana da babur mai caji, wanda na hudu insha Allah shi kuma zai rabauta da 200,000. Bayan haka mutum 10 ƙarƙashin waɗannan hudun za su rabauta da 100,000 insha Allah. Wannan ɓangaren maza kenan. A yi shooting na minti 1, bidiyo ya yi kyau da concept da kuma aiki na mai girma memba. Daga ɓangaren mata kuma abinda za ku yi shine za ki ɗauki hoton mai girma membobi ki kame shi, ki yi bidiyon ki kada ya wuce na minti 1, sa'an nan ki yi mami like the views, shi zai baki damar cin wannan challenge ɗin. Ta ɗaya za ta sami 500,000, haka ta biyu za ta samu 300,000, ta uku za ta samu 200,000, wanda mutum 7 daga ƙarshe kowace insha Allah za ta rabauta da 100,000. Kada a manta hashtag Abba Kabir Bichi Challenge, Abba Kabir Bichi Challenge. Tsawon sati 2 za mu gama insha Allah. Allah ya ba mai rabo sa'a.